sunana Suhail Ibrahim, yare ma Ibrahim Zakzaki da Malama Sina da suke tsare a hannun gwamnati yan tsawon kwana sama da 2000. Wato ana neman kusan shekara 6 kenan. Ta san ce rayuwar mu a wannan kwana 2000 da aka yi da aka share lantarki su. Da wahala kuma tare da tashin hankali da kuma matsalar da abubuwa da yawa tattare da shi, saboda ko kawai ana zaune kalau a ce lafiyar su kalau sai ya zama mutum an raba shi da iyaye, ba za ka iya zuwa, ba za mu iya zuwa mu gansu ba, sannan ba za mu iya, su ma ba za su iya samu su gan mu lokacin da suke so ba, ba za mu iya magana da su lokacin da muke so ba, ba za mu iya kulawa da su ba yanda muke so. To abu ne na tashin hankali balantana, kuma ma an kawo hari ne, aka raunata su, sannan aka dauke su aka rike su, sannan duk tsawon wannan lokacin ba ba su kulawan da suke bukata ba na abin da ya shafi lafiyarsu. To akwai tashin hankali, duk da mu muna waje amma muna tunanin halin da suke ciki ko da yaushe. To shi kuma batun ganin su, ana samu ana ganin su. Kwanakin bayan nan dai, musamman kusan shekara ɗaya da wani abu haka, san ci sama-sama ke iya ana ganin su. Kafin nan dai ana ba da daman a gan su kamar akai-akai, sannan kuma an ma ba mu dama mun je mun zauna da su zuwa tsawon wani lokaci, da har ana iya taimaka musu, da ana iya musu abubuwa, kula da su, a yi musu wasu abubuwan da suke bukata. To amma yanzu unfortunately ba a ba da daman wannan, ana iya zuwa a gan su din da yawa, ko kuma ba ma ba da daman ko wani ya zauna tare da su ko a kula da su, duk da cewa halin da suke ciki na rashin lafiya da sauransu. Dukansu suna da fragments of bullets a jikinsu yanzu tsawon duk wannan shekarun, wanda ba ya komi akan jurewa ba ko wani abu ba. Har yanzu kuma a sanadiyan hankan suna ta samun matsaloli daban-daban. Sannan kuma idan shi, kamar yadda mai shafaɗi ya da, idan shi ya rasa ido ɗaya, sannan kuma wanda yake nan ɗin, likitoci sun yi warning cewa zai rasa shi idan ba ya komi ba, kuma har yanzu ba ya komi ɗin ba. Ba a ba da daman a iya ya komi a kai ba. Mahaifiyata kanta shi ma tana fama da rashin lafiya daban-daban. Amma babban ina ji rashin lafiyar da kila za ta yana damun ta kafanta da yake ciwo, wanda kuma shi ma a lokacin da aka yi abin a 2015, a lokacin an yi likitoci sun tsara cewa za a yi mata aiki a 2016. To amma saboda abin da ya faru da kuma tsare su da aka yi bai yiwu an yi hakan ba. To kuma har yanzu ba ta samu a mata wannan aikin ba, yanzu ma ba ta tafiya aiki din da za a canza mata kowon kafanta ne, gwiwanta. Babban fatan mu shi ne a sake su, tunda shi kan shi ke tsan abin da aka ce an rage su a kai. To an saki duk wani wanda aka tuhuma da abin, an ce ai ma saboda ba evidence. To ta yaya za a yi a rike wa'inda aka ce su suka sa a yi abin? To shi ne dai wannan babban fatan mu, a sake su.